Allahumma jannibni shaytana wa jannibi shaytana mimma razaqtana ko ma razaqtana. Ya Allah, na fara mu'amala da matata da sunanka, kai ka halatta aure. Allah, ka nisanta shedan daga gare mu ni da matata, kuma ka nisanta shedan daga abin da zaka azurta mu. Ai Maryam lokacin da mahaifiyarta ta haife ta tace me? Inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Tace Allah na sa mata Maryam kuma ina neman ka tsare ta, ka tsare zuriyarta daga shedani abin jefewa. Saboda haka sai ai wannan addu'a amfaninta dan da za a samu can da Allah yake ga mana a suratul Isra wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum. Duk wanda zai mu'amala da matarsa bai karanta wannan addu'a ba tare da shedan za su yi jima'in, kuma daga maniyin shedan da nasa za a diba a kera dan. Idan aka kero ɗaya babansa iblis, ɗaya babansa mutum, shi da zaka ga iblishin yaro malam. Ya ƙi sallah, ya ƙi makaranta, ya zama kangararre, ya dame ka, ya damu uwar, ya damu unguwar, ya damu garin, a dinga fatan Allah ma ya kawo wani musifa ya tafi da wannan yaro. Saboda ubansa biyu ne, ɗaya a fili, ɗaya a ɓoye. To rashin yin wannan addu'a, shedan zai samu ƙofar da zai tarayya da mutum wa sharikum. Kaga yace kai tarayya da su fil amwali a wajen neman kuɗi in ba sa nema ta hanyar halal, wal auladi kai tarayya da su wajen saduwa da iyalansu su samu ɗa kangararru. So da in mutum ya wannan addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace shedan ba zai samu nasara kan dan ba. Yanzu mun samu abu nawa? Mun samu 15. Mun samu 5 kafin aure, 5 lokacin aure, 5 lokacin tarewa. Na tarewa sune ayi walima, ai sallah raka'a 2, ai dora hannu akan ta addu'a, a koya mata wankan janaba, sannan kuma ayi addu'a idan za a yi mu'amala aure. To sai mu tafi kuma haƙƙin miji, haƙƙin mata akan miji guda 10. Duk wanda ya aure a zaunar da shi a karanto masa waɗannan haƙoƙi tukunna ya fahimce su da kyau. Na ɗaya, ciyarwa. Kai zaka ciyar da ita gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon halinka, gwargwadon samunka. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi. ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. a ciyar da ita gwargwadon samu. Mu a al'adar ƙasar mu ana ci da mace ne so 3, a ci da ita da safe, a ci da ita da rana, a ci da ita da daddare. Haka ne ko? Yawwa sai kuma dan lemo da dan ayaba wannan da kuma dan tsire da balangu wannan duka saboda tantan baki ne da lasan baki. Amma asali dai a samu lafiyayyen tuwo da daddare, a samu shinkafa da rana, a samu koko da kosai da safe. Don aka yi wannan dai an san an ci abinci, an ci hatsi. To ragon kuma duk sai a dora yan kayayyaki ne kuma na makulace waɗanda su kuma inda hali a yi su. Kullum ka shigo da leda, ba laifi ka biya wajen mai tsire ko mai kaza in za ka tafi gida, wannan kyautata ce. Mace za ta ji daɗi ta dinga ganin ka da leda duk sanda za ka shigo. To wannan ku kyautatawa ce. Sannan na biyu, kai za ka bata ruwan sha, ruwan da za ta sha ka wadata ta da ruwan sha, da ruwan wanka, da ruwan wanki, da ruwan mu'amala, da ruwa da abinci. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne matakin farko. Na uku sai tufafi, kiswa kai mata tufafi. Malamai sun ce mafi karancin tufafi kai mata kala 6. Ɗaya domin ta yi kwalliya da shi, ɗaya ta sa lokacin sanyi mai kauri, ɗaya ta sa lokacin zafi, sai kuma wanda za ta sa ranar sallah da kuma wanda za ta dinga yin sallah da shi wanda zai rufe mata jiki, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu kulluha aura. Duk mace al'aura ce ko illa wajaha wa kaffaiha. Shi mai hadari ya dauko cewa dukkan mace al'aura ce sai fuskarta da hannunta. Da kan za ta yi sallah sai ta sa tufan da zai rufe mata har ƙasa. Wa durgun sabigu yasiru zuhura qadamaiha. Haka mai risala yace ta sa riga mai cikakkiyar saka ba mai shara-shara ba wanda zai rufe mata jiki har karkashin kafarta ka a gani in tana sallah. To wannan miji zai samu mata irin wannan kayan da za ta dinga yin sallah da su, da kuma wanda za ta fita in ta rufe jikinta saboda kar ta dinga bayyana al'aura ko ado ko kwalliya a waje. Wannan shine abu na uku. Bayan ciyarwa da shawa sai tufafi. Na uku sai maskan. Maskan shine gida. In kana da hali kai mata gida mai yalwa, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arzikin mutum a duniya ya samu gida yalwatacce, ya samu abin hawa mai lafiya, ya samu makoci na gari, ya samu mace ta gari.
zaka inda hali a gida mai yalwa, in ko babu ko haya ne kama ka saka ta a ciki gwargwadon abin da Allah ya hore maka. To wannan shine abu na nawa? Abu na hudu, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa da kuma maskan, masauki ko gida. Sannan na biyar, abin da za ta yi tsafta da shi. In an ce tsafta ana nufin sabulun wanka da sabulun wanki da kuma aswaki ko kuma bakilin da brush na goge baki da kuma abubuwan share gida da share banɗaki da kayayyakin tsafta da za su kashe ƙwari da sauro da kudaje da tsutsa, ko da yake zuba kwarkwata da tsutsa an ci gaba yanzu ba a samu su sosai, amma da kwarkwata da tsutsa yanzu sai dai sauro da kudaje da su abin nan gizo-gizo da beraye. Yanzu bera ma ya zama hatsari, shi ma abokin yaƙi ne tunda yana kawo lasa, to kaga ai maza a lashe shi da magani. To wannan shine abin da za a yi na nawa kenan? Na biyar. Na shida, ka kawo mata kayan kwalliya. Abin da ake nufi kayan kwalliya shine bayan an yi tsafta ai sai kwalliya kuma. Yauwa dan mai da za a shafa, yan jagira ce, dan jambaki ne dai na mata, an san su ba sa girma da wannan. Dan kunne ne da za a sa da yan sarka da dan kunne da dan awarwaro da yan manduwa. Waɗannan kayayyakin gwargwadon halinka ka samo mata, shine abu na shida. Abu na bakwai, ka bata ilimi. Ka bata ilimi. Kaga mai wuyar haka yace, malam yace kun ji mai wuyar. Ai wani dabara yayi da ya auro matar, ita ashe tana islamiya, shi baya zuwa. To a islamiya har ta gama qawaidi, ta gama ahlari, ta gama hayatul islam, ta gama 40 hadisi, ta shiga riyadus salihin, ta yi nisa, kuma ta shiga iziya ta yi rabi, sannan aka yi mata aure. To malamin nasu sai ya ce to in an je gidan miji a dora a ci gaba. Saboda haka da aka tare, ashe da tattafanta ta ji wasiyar malaminta. Miji ya zo, shikenan da gari ya waye zai fita kasuwa, ta ce malam tsaya mu dan biya karatu. Ya ce kamar yaya a biya karatu? Ta ce malaminmu ne a islamiyya, ya ce tun da Allah ya sa mana aure muna tsakar karatu, waɗanda muka aura su ɗora mana, to shi ne yanzu za ka ɗora mu ci gaba. Shi kuma bai yi ba. Ya ce to yanzu a gaje nake, amma ki bari insha Allahu daga gobe zuwa jibi za a ci gaba da karatu. Yana tashi maimakon ya wuce kasuwa sai ya wuce makaranta, da baya zuwa makarantar. Sai ya ce gafarta malam, gobara ta tashi a gidana, ka taimaka ka kashe min ita. Yace me ya faru? Yace wallahi matar da na auro tana yin karatu, ni kuma gaskiya karatun nan dama ba na yi, to yanzu kuma malamin su ya ce a ci gaba, to ni da ban yi baya ba na ci gaba. Sai malam yace babu komai, zan koya maka dabara. Yanzu ka je ka samo littafin da take son a yi mata din, samo shi. Yaje ya samo shi. Sai malam yace to ka dawo yanzu, zan biya maka sikira 2 daga farko. Yace malam Aisha ta yi a ci gaba. Yace ba ruwanka, ai naka kai ta zaka yi a koma farko. So da ka yi biya masa bismillahi da sunan Allah, komai za ka fara da sunan Allah. Shiga kasuwa za ka yi, gida za ka tashi, ka yi mutai mata sharhi don karatun ya tsawo. Shiga ban daki da bismillah, in za a fito bismillah, in za a kwanta bismillah, in za a tashi, in za a kulle gida, in za a rufe, in za a hau dabba, in za a sauko. Icen haka zo ar-rahmani sai ka ce mata ar-rahmani mai rahama gamammiya, ta shafi kowa. Sai ka ta kawo misalai, wanda aka bashi mota rahama ce, wanda aka bashi gida rahama ne, wanda aka bashi babur rahama ne, mai katon gida rahama ne, waye duk rahama, kai ta mata bayani. Sai ka ce ar-rahimu kuma mai jin kan mu'mini a lahira, ka ce to aljanna kenan. Matan aljannan nan duk karkashin ar-rahimu ne, samun aljanna, gidajen aljanna, kogin aljanna, waye dan aljanna, to sai ka ce a kwana anan. Sai ai sharhi zaka yi da yawa. Saboda haka aka biya masa, ya tafi kasuwa, ya je ya ta nanatawa, shi ma da ya dan kawo nasa misalan ya kakkara.
ya sake biyowa ta makaranta ya ce malam karatun nan zan sake nanata mun dan gida zan yi. Aka sake nanatawa da ya tashi sai wuce gida, yana zuwa barka da zuwa tana ka abinci sai ce maza ɗauko littafi a fara karatu. Abin da ya sa ya haka kada abin da aka ɗauko ya zube. Aka ɗauko littafi ta buɗo tsakiya ya ce a kin san kowa da irin tsarin karatunsa, malaminku ya faro miki daga farko ya zo tsakiya ban san irin sharhin da ya miki ba, saboda haka ni daga farko za a fara. Koma bismillah. Aka tace bismillahir rahmanir rahim, a'a karatu ba a yi da yawa, bismillah tsaya anan ai miki sharhi tukuna. Yayi ta sharhi da kanta da sharhin ya mata yace duk ki rike sharhin nan tace ai ce to ana a kwana anan. Sai to tana cewa ka ai nayi sa'an miji, wato da nace bismillah da ya fara mun sharhi sai da na gaji. To kaga in dai ba irin wannan zakai ba, in ba irin wannan zakai ba, baka zuwa makaranta, an yi aure kuma an ce ka bata ilimi, kaga akwai matsala. Kuma duk duniya abinda malamai suka ce matakin farko mutum ya karantar da matarsa da kansa. Sai in ba za ka iya karantar da ita ko bata iya ba to kuma dole ka nemo mai karantar da ita. Dan Shehu Usman dan Fodiyo yana cewa Allah ya masa rahama, yace wajibi ne kowa ya koyawa matarsa ilimi. Yace hatta malamai a ƙasar Hausa suna yin sakaci. Malami ya fito waje yana bada ilimi tun safa har azhar, amma matarsa duk garin ba jahila kamar ta. Yace sai ga malami yana bada ilimi a waje amma bai taba cewa matarsa bude ahlari, bude iziya, bude risala, bude askari mai karatu ba. Dama an ce mutum uku mafi yawa jahilai suke mutuwa, da matan malam, da wan malam, da makocin malam. Shi wan malam gani yake tunda ya girme ka karatun ma ya girme shi. Ita ko matan malam gani take to ai malam din ma gaba ɗaya nawa ne, nan ko zan wani karatu. Shi ko makocin malam gani yake to wannan makocin na kuma ya zan je in kwanta a gaban sa. Dama an ce alqurbu hijab, na kusa da kai baya ganin darajarka. To wannan sai kaga ya kasa amfanuwa da darajar da Allah ya maka. Sai ga na nesa ya zo ya ci moriya, na kusa ya kasa amfana. To saboda haka shi yasa ilimi malamai suka sa wannan koyar da ilimi shine na nawa? Shine na 7. Na 8 kula da lafiya. Idan mata ka bata da lafiya kai ne zaka dauki shigela. Wasu malamai sun ce sai dai inda ciwon ta zo, idan ta zo da ciwon aka yi maka rufa-rufa baka san tana da ciwo ba, sai ciwo ya bayyana ko mai cin kuɗi da yawa, wannan sai ka nemi taimakon iyayenta kace to ai ku gaya mun ba, da an gaya mun tana da wannan ciwo wanda ake kashe 60,000 duk wata, ai da sai nayi tunani kafin shiga. To da aka suka ce in ba ta da lafiya ana zuwa asibiti, in an je asibitin na aka rubuto kati kai zaka dauki nauyi. Wannan shine na nawa? Na 8. Na 9 haƙƙin saduwa. Yanzu mata ko da zanta wannan wata ta tambaye ta ce mijinta ya kaurace mata yau wata 9 bai saurare ta ba, tace har ta fara tunanin ma ta shiga iskanci. Waɗannan kuma ya fi ga masu tafiye-tafiye. Sai mutum yana wudil sai ya cilla Abuja ya zaman sa, ko ya cilla Lagos ya zaman sa ya ban matarsa shekara 1-2 bai dawo ba. Ba musulunci bai da wannan. Masu zuwa jihadi ma da Sayyidina Umar ya fita da daddare yana ran gadi, sai ji wata mata tana waka, a cikin waka tana cewa mijinta yayi dogon zango, yayi mata nisa, in banda tana tsoron Allah da sai ta yi lalata. Umar ya ce aiwa gidan fenti, ai alama. Da safe ya ce aje abinci ko me ya faru, aka ce mijinta ne aka tura shi jihadi yankin Iraki, ya tafi wata da watanni bai dawo ba, shine matarsa take nema ta lalace. Sai Umar ya kira Hafsa yarsa, ya ce Hafsa, idan mace mijinta baya kusa da ita takan jure zuwa wani lokaci? Tace in banda kai ka tambaye ni da ba zan gaya ma ba, amma jure wasu baya wuce wata 4. Sai Umar ya rubuta wasiƙa ya ce duk wanda ya tafi jihadi bayan wata 4 a dawo da shi gida. To mu yanzu sai mutum ya tafi neman kuɗi ya ma yi shekara 2, wani ma shekara 3. Akwai wacce tace ma tace wallahi malam rabona da miji na yau shekara 8. Tace asibiti nake zuwa ana min allurar da ke kashe min sha'awa. Tace da zan buɗa maka hannuna nan zaka ga duk an tsitsire ni. Allura nake zuwa ai min wacce za ta dauke min sha'awa. Tace kuma na je na ga iyana su ce to ki ƙara hakuri mana, ki ƙara hakuri.
kuma annabi bai yarda da wannan ba sallallahu alaihi wasallama. In kuka karanta kisoshi guda hudu, kissar Salmanu da Abu Darda'i tana na a cikin Riyadus Salihina. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Salmanu ya zo ya ga Abu Darda'i, matarsa Ummu Darda'i ba ta kwalliya, ya tambaye ta me ya faru, ta ce ai dan uwan naka sai ya kama sallah da daddare ya kama azumi da rana, ba ruwansa da ni. Ta ce to bari ya dawo. Da ya dawo ya ce me kake, ya ce azumi, ya ce sai ka karya shi wallahi. Ya matsa masa sai da ya karya azumin nafilan nan. Ya ce ka ci abinci, azumin nafila ba kullum ake ba, sallah a dinga haɗawa da bacci ana huta. Zai je ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sadaka Salmanu yayi gaskiya. Hakan ka ɗauko kissa Amr bin al-As, shi ma lokacin da babansa Abdullahi bin Amr bin al-As, shi Abdullahi dan Amr dan As, shi aka ba aure, sai daina kula matar, daga tilawa sai sallah sai azumi. Sai babansa ya zo gida ran gadi, ya zo ya ce matar, yaya mijin naki? Ta ce wannan miji na mutumin kirki ne amma fa baya kula ni. To me yake yi? Ta ce sallah, karatun Qur'ani, azumi. Sai ce a bari in je ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ga annabi ya kira shi, ya ce to kai da kake da mata ina lokacin ta ita? In kayi sallah, kayi azumi, ka karanta Qur'ani, mataka kuma ina lokacin ta? Kullun sallah, kullun azumi, kullun karatun Qur'ani. Annabi ya ce masa ya rage karatun Qur'anin, ya rage sallah, ya rage azumin don ya ba matarsa lokaci. Kissa tana na Riyadus Salihina, asalin hadisin yana Bukhari da Muslim. Haka nan ka dauko kissar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Wata mata ta zo ana majalisa, tace ya amiral mu'minina, mijina sallah da daddare, azumi da rana. Yace masha Allah, amma kin yi sa'an miji. Ai haka ake son miji, ya ta sallah da daddare, ta azumi da rana. Sai wani ya ce baka fahimce ta ba, ƙara fa ta kawo. Ce kamar ya ƙara, an taɓa ƙaran mutum da azumi a ƙaransa da sallah, ce to ina lokacinta? Sai ce kuma gaskiya fa ka faɗa. To tun da ka fahimci kes ɗin, ka je kai musu kes ɗin. Ya ce mu je, ina mijin? Ya kira shi, me ya faru? Ya ce wallahi iza shamsu kuwiran na karanta ta tsorata ni. Tun da na karanta wannan sura, yace na daina bacci, saboda sai na ga alkiyama ga ta akan ido na za ta tashi. Yace sai na firgita, na razana, gani nake yanzu nan za ta tashi alkiyama. Shi yasa na manta da matar, nake ta sallah, nake ta azumi, nake ta karatun Qur'ani, ina ta istighfari, ina salatin annabi, ina hailala. Sai ce to ai dai duk da haka ba taka tana da haƙƙi. Yanzu mu dauka matanka hudu, yau sai kai sallah, gobe kai sallah, gata kai sallah, citta sai ka ban mata, ka dinga bata rana ɗaya duk kwana hudu. Ke kin yadda duk kwana hudu ya baki kwana ɗaya? Ta ce ta yadda. To sai ce to sai kai ibada ta kwana uku, kwanan ƙarshe sai ba azumi ba nafila, sai ka ba matarka lokaci kuma ku yi mu'amala da ita. Yace ya amince. To shine yaje ga sayyidina Umar, yace na ware musu matsalar nan ba tare da shi ya cutu ba tare da ita ta cutu ba. Umar yace ka burge ni da abu biyu, yadda ka gano matsalar da yadda ka ware ta cikin hikima. Ka je na nada ka alƙali. Sai je nada shi alƙali, duk kes din aure a dinga kawo masa yana warwarewa. To kun ga nan mu'amala, dole mutum ya kula matarsa, kada ya guje mata, kada ya nisance ta, kada ya bata baya, kada kuma ya kaurace mata. Wannan abin a wannan zamanin yana yin yawa, ko mata suna kawo ƙara irin wannan, musamman ga masu tafiye-tafiye da masu aiki da wanda suka gamu da larura, musamman na irin ciwon nan da ake yi na shuga, yana sawa mutum rauni, sai mutum ya kasa mu'amala da matarsa. Akwai lokacin da wani ya taɓa zuwa min da matarsa guda biyu, ya je ya samu ciwon shuga ɗin nan, ya yi tsanani har ya zama baya iya mu'amala aure. Ɗaya matar ta ce ta yadda ta zauna a haka tunda ta ɗan kwana biyu, ɗaya ko ta ce gaskiya a sake ta. Ya rubuta takarda ya bata, saboda likita ya gaya masa ma kar ma ya dinga yin wannan mu'amala, saboda jikinsa gaba ɗaya ya yi rauni, shugan ya lalata jikin gaba ɗaya. To kun ga irin waɗannan abubuwa duk suna na a dinga lura da su. To sai abu na 10 shine kyakkyawan mu'amala. A ƙarƙashin kyakkyawan mu'amala, abu na 10 nan ana so mutum ya dinga wa matarsa abu 5, wanda gaskiya mafi yawan mu ba ma yi, amma annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, duk safiya duk yamma sai annabi ya ji ya gaishe da duk matansa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam.
amma mu kamewa muke, liman ma sai ya kame a zuwa gaishe shi mu ake zuwa gaisar liman, haka muke wallahi, sai mu kame, kai za ka zauna kai haka tunan ta zo, mala an tashi lafiya alhamdulillah, gaisa amsawan ma a ciki saboda wai kan mace ta rena ka, alhamdulillah an tashi lafiya malam alhamdulillah alhamdulillah, yana zazzara ido. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tawazu'unsa shi yake bi daki kin tashi lafiya, jikinki lafiya, baki da wata larura, ba wata bukata, to Allah ya miki albarka. Sai tafi wancan daki, kin tashi lafiya, jikinki lafiya, ba wata larura, to Allah ya miki albarka. Sai haka yake bi wa matan, kuma da yamma ya sake komawa, kuma da daddare sai su taru a ɗakin wacce take da kwana. In suka taru aka yi hira sai kuma ya sallame su, ya musu addu'a, ya sallame su, sai kuma ya zauna a ɗakin wacce take da kwana. Shi ba shi da turaka, ba wanda ya ce duk masu ruwaito tarihin annabawan da suka ce yana da turaka, mu ne masu turaka akramaka Allah. Sai mu hakince a dinga zuwa ana gaishe mu, bayan su aka ba mu amana, mu za mu je mu ga halin da suka tashi, wai kuma su ne za su zo su ga halin da mu muka tashi. Kaji iya kiwo na annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, idan aka yi abin yabo annabi yana yaba wa mace, in ta yi girki zai ce ya yi daɗi, in ta yi tsafta zai ce ta yi kyau. Muku a cikinmu maza, kafin ka samu masu yaba daɗin abinci da masu yaba kwalliya, sai dai an mana ba daidai fa ma aji bala'i, amma an yi daidai ɗin kuma ba za mu ce mun gode ba. Sai ce a tuwon nawa, akwai wanda aka taba kawo tuwo, na ce to a ce mata an gode, ya ce ni fa na yoce fa nan, ni na kawo tuwon, kuma ita ta girka, in ce na gode, ya ce to haka ake so, a ce mata an gode ta ji daɗi, a ce abinci daɗi ta ji daɗi, suna jin daɗi. Kwalliyar nan duk da ake saboda kai ne, in ka ce ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba, daure ka ce ta yi kyau, sai ta ji daɗi a ranta, gobe sai ta ƙara ingantawa. Amma ta zo ka kushe, kai da Allah wannan kwalliya take kamar wata burtuntuna haka, wani abu, wani tuwo na ke malar a yamutse, duk sai ta ji ba daɗi a ranta. Ta wuni tana ma girki, ta yi awa ɗaya a gindin miro tana kwalliya, ka ce ba ta yi kyau ba ta ji daɗi ba. Sai za ka yaba wa mace. Sannan abu mai wahala shine na ukun nan, shine ba wa mace haƙurin an mata ba daidai ba. Ka ce wallahi rannan na fahimci baki ji daɗi ba, amma Allah ya baki haƙuri, Allah ya wuce zuciyarki. Kai wannan da wahala. Ai wani na taba faɗa a wani karatu, wani ya bugo min, wani hakim ya bugo min, malam nace Allah ja zamaninka, kace a ba mace haƙuri, nace Allah ƙara ma lafiya, macen za a ba haƙuri, nace Allah ya taimake ka. Wannan ai shagwaba mata kake malam, nace Allah ƙara ma lafiya. To ya zaka ce masa? Yace baka ce ko ba, nace to me zan ce? Nace ai annabi sallallahu alaihi wasallama muke kallo, shine madubin rayuwar mu. Ga yadda yake wa iyalansa, mu ma sai mu daure. To sannan me bin wannan a wahala, a zauna a hira. Muna da tabarmar hira, duk mafiya mu kowa da tabar masa ta hira, za a wuni ana hira, ai na siyasa, ai na duniya, ai na waye, duk a gama, ai hamma a ce to Allah ya bamu gari, Allah ya bamu sai gobe. In kowa shiga gida sai matan sun gaji, sun yi bacci, abincin ya huce, sannan muke faduwa gida. To ina kace da lokacin da zaka ce mu hira? Amma an ka duba hadisin Ummu Zar'i, ai hadisi ne wanda Nana Aisha ce take ba Annabi labari na maza da mata 11 da yadda suka yi zaman aure. Annabi bai ce mata ke kin gani annabi ne, ba ni da lokacin da zan tsaya saurari hirarki ba. Sai ya shiru, sai da ta gama kaf, sai ce to kin san misali na da ke? Ta ce a, yace kamar misalin Ummu Zar'i da Abu Zar'i, haka muke ni da ke. Annabi ya tsaya ji labarin mata 11. Nana Aisha ta dauko labarin tun a zamanin jahiliya, tace ya zauna tana da labari. To mu ba ma son hira da matanmu, shi yasa abu yana damun su ba sa iya gaya mana. Da an fara ka ce tsaya da Allah, tsaya da Allah, yi shiru da Allah. Ita kuma mace an ce a rana tana iya fitar da kalma 12,000, amma namiji baya wuce 4,000. Ita magana yana warkar da ita abubuwa da dama.
wani sun taba zuwa da matarsa akan wani kes, sai matar ta fara magana sai ce ya isa, nace a ba kai take ga ba, ya mun kaza ya mun kaza ya mun kaza, sai da ta minti 25 non stop ba wanda ya ce mata ka. Sai nace kin gama? nace in ma da wani abin ƙara tunowa. Nace masa ka san wannan magana da take hucewa take yi, in ka tsokani mace bata ta huce ta faɗa ni wannan abu, ni wannan zama kaddara ne ma aurenka, ni auren nan kawai dole ma aka yi mun, ni ba ma san ka nake ba, amma ka fita Allah sa kai hatsari mota da kai, ni in ka ci ka dan halan ma ni ka bani takardata, in kai dan halan ne ka sake ni, duk kana jinta ta gama ka ce to Allah baki hakuri, tunda kai dan halan ne ba ka sake ta ba ai. Amma an ka biye maganganun mace sai ku ta faɗa, ta zazzage ka fa, kuma tana son ka, ta ce ka isa ka sake ta kuma ba sakin take so ba. Yanzu wani da matar ya bata mata rai, ta ce kai auren nan ma ba kaddara ba ce, auren ka in banda ƴaƴana ma me zai zaunar da ni da kai, ka in ka ci ka dan halan ma ka sake ni. Yace kika ce me? In ka ci ka dan halan ka sake ni. Yace dauko takarda da bairo in nuna miki ni dan halan ne. Ta tafi ta je ta dauko ta yago, gashi yace rubuta, tace rubuta, kuma ka rubuta dai 3 zaka rubuta. Sai haka ya rubuta ya ninke, ce ungo, tace me ka rubuta? Yace me kika ce rubuta? Ki karba. Ta karba, tana buɗewa sai ya ce yanzu ma na fara sanki. Kaga wannan shine mai control, yana da hankali, yana da hikima, yana da dabara. Amma yanzu yayin zamanin nan, yanzu wani ya bugo min da Katsina, wai matarsa tana zuwa aiki, kawai sai ya ce mata kar ta fita, in ta fita a bakacin aurenta. Yana fita ta yi tafiyarta, kuma dama cikon na 3 ne. Shine yanzu kuma ya haukace, yanzu ta fara tattara kayanta da 'ya'yanta, kuma dama kaso kusan 50 na abubuwan gidan ita take yi. To shine yace wai ba yadda za a gyara. Nace ina, ai ba zai gyaru ba. Kai fa kace mata in ta fita a bakacin aurenta, aure wasa ne? Kuma mace ai Allah da hikima shi yasa ya hana mata saki, da ya ba su saki da dukkaninku na muku saki 3. Saboda kai mai hankali ne, kai mai hikima ne, mai hangen nesa ne, ba za ka biya ta mace ba. In ka biya ta mace sai kai ta sakinta, kuma shi sa aka baka saki dan kafin ka yi shi sai ka yi nazari. Amma ka biya wa mace ka ce wai in kin fita a bakacin aurenki, duk wanda ya gwada wannan wallahi sai ta fita. Duk irin hakurin mace in ka ce mata in kin fita a bakacin aurenki wallahi sai ta fita. Shedan ne zai ta zuga ta sai ta fita. To kai mai hankali ka ce wa mata ka wani ta fita a bakacin aurenta? Ba a faɗa wannan, a daina. Ka ce in kin fita ba za a yi miya da nama ba, sai ta fi jin haushin wannan. Wallahi in kika kuskure kika fita, kin dai ganna siyo miki tsire, wallahi sai na yi wata guda nama bai shiga bakinki ba. Wannan sai ya fi mata ciwo saboda ta yi shafa, amma aure kai ya shafa, kashe maka shi za ta yi kawai. Amma an kace nama, mata da cin nama, musamman kana da halin kawo nama, to sai ta ce ba za ki ci nama ban kika fita. Yauwa, ko ba zan baki ki je biki kaza, ko ba zan miki dinki iri kaza ba. To wannan sai ya fi mata ciwo tunda nata ne. Amma ku daina cewa na gwada wannan, na gwada wannan, na gwada wannan, na ga mafi yawa cikin 190 in dai sun ga matan saka wallahi sai sun fita. Kuma sai mutum zai yana wai malam ya za a yi, to ya za a yi, ka kashe aurenka, ka lalata aurenka. To wannan shine abu na. Sannan kuma tafiya, mu mafi yawan mu ba ma tafiya da iyali, saboda tafiya ba sai mai hakuri. Ko haji aka biya maka aka ce ku tafi da matarka, wallahi ba sa aka ci ba a hanyar hajjin nan sai kun yi fada. Kun san dalili? Su komai nasu ba sauri, ba gaggawa. Mu kuma komai namu dan sauri ne da gaggawa. In kuka shiga kanti za ta yi siyayya sai ta bata ma awa 1, kai kuma kana sauri ka tafi harami.
a nan za ku ɓata ka ce ke ni na yi gaba kya taho kawai duk sai ta taya kayan gurin la sai ta gaba ce ta ce la kaga wannan ya fi kyau sauke min wannan sai an sauke ta ce kai ga wancan shuɗin ya fi sauke min sai kuma kana gefe kana kallo abin diya ci ka arai to a nan za ku ɓata ko kawai ta yi kawaye ta tafiya ta tabaka ko ta aje jakar ta tafi ko kai ta buga waya ta aje waya a wani guri kai ta bugawa ta aje a wani guri ta shiga harkarta ta ce kai ta buga waya gida ba a dauka haka ne dama yi ta bugawa ha a dauka ba a fushi da mata in muka ce zamu dinga fushi saki zamu ta yi ko mu ta kai duka yi ta hakuri ka share in tai maka duk abin da tai ma bayan awa ɗaya sai ka ga da kanta ta zo tana bada hakuri suna da saurin nadama suna da saurin fushi ba sa auna magana haka suke sakan mana ita to sai mu daure mu cije mu hakuri sai abin ya wuce to wannan shine abu na 10 da ya kamata a kiyaye ragowan guda 5 suka rage mana ko shine ita kuma haƙƙinta akan ka kai haƙƙinka akanta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah man idza nazarta ilaiha sarratka wa idza amartaha ata'atka wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika wa idza qasamta alaiha abarratka sune haƙoƙin guda 5 annabi sallallahu alaihi wasallama yace mace ta kwarai ita ce wacce in kace za ta yi in kace bari za ta bari in kana nan za ta faranta maka rai in baka nan za ta kare maka kanta da dukiyarka ga abu 5 ya fito ko yi na yi bari na bari in kana gida ta faranta ma rai in baka nan ta tsare maka kanta da dukiyarka domin duk mutumin da ya tafiya abu yake so a kula masa da shi a gidansa da matarsa da dukiyarsa to in baka nan duk abin da ta san dukiyarka ne za ta kaffa ba za ta bari a bata ko a lalata ko ita ta bata ta lalata ba sannan za ta kare ma mutuncin kanta ba za ta nemi wani ba sannan kana nan kuma za ta faranta maka rai ta yi ma girki ta yi ma kwalliya ta yi ma tsafta ta yi zikiri ta yi karatun ƙur'ani ta yi addu'a ta zauna da makota da 'yan uwa lafiya ta faranta maka rai kenan ka sa ta wance yi kaza ta tashi ta yi wace daina kaza ta daina ina mace ta yi abu 5 ɗin nan to an samu alheri yi na yi bari na bari ki faranta masa rai ki tsare masa mutuncin kanki ki kula da dukiyarsa waɗannan su ne abubuwa guda 5 cikon nawa kenan cikon 30 to waɗannan su ne saƙonni na ga ango da ya aure kuma saƙonni na ga abokan ango da suka yi aure saƙonni na ga waɗanda ba su aure ba sai su haddace su ɗauka su ajiye su ta karantawa har su haddace in lokacin aure zo